Okay, barka da fitowa. Wannan tun da suke ta kira, amma dai na ce musu jira tukunna har sai ina yi magana da kai. Suwa suke son gani na? To, ranka yadda tun da kaga sun zo musamman saboda wannan shari'a ina ga ba za su wuce masu yin jaji ba. Mustapha, kar ka manta fa na saki Sumayya. Ba kowa bane zai fahimci wannan abin da. Gaskiya ne. Ranka daɗe, ni abin da nake gani shine mutanen nan sun zo ne fa saboda sun damu da halin da Hamajisi take ciki. Bai dace a ki ganin su ba. Shikenan, it's okay. Ku gaisu guest house. Zan zo in gansu. Tuba da mu. Shikenan. Wallahi har yanzu tana zaune tana kuka. Suna nan sun zauna da Fulani da ita da yaya Abba. Ni kawai dai ta fallasa komai. Amma wannan akwai banza wallahi. Ranki ya dade, dole fa ki zo ki zauna da ita. Dan